Na Mansur ni ko na kalle shi wallahi wai rawan nan da Mansur yayi wai Ali Nuhu sun yace naira miliyan ne miliyan ruwa wasa rage ni kai don Allah bari Allah don da muke gaba da yan gon babu wanda bai iya tsaba to bari ina maka da Allah yadda ake rawan nan don Allah gashi biyu wani na gawan gashi na taɓa gaza shi biya kai wai rawar ta da yake yan bayaran bari wuce ba wale kayana ba wala haka aka yi wallahi ba shi ba jirgin so zai tashi ke dai yake jira ga ta nuni da su ke ciri da sarauta jirgin so zai tashi ke dai yake jira ga ta nuni da su ke ciri da sarauta wallahi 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 wallah